Jama'a barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a wannan lokaci. Za mu tsallaka jamhuriyar Nijar, inda za mu kalli wasu batutuwa da ke ci gaba da wakana, musamman akan matsalar tsaro da ta addabi yankin Tilaberi na cikin ƙasar. Rundunar Sojin Jamhuriyar Nijar ta sanar da kashe jami'an soji 14 a wani hari da 'yan ta'adda suka kai a yankin Tilaberi, yankin da ya sha fama da hare-haren mayaƙa masu iƙirarin jihadi. Tuni dai aka aiki da dakarun soji da dama don murƙushe masu iƙirarin jihadi a yankin. Ƙungiyoyin fararen hula da na ƙungiyoyi sun buƙaci rundunar sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Chani da ta aike da dakaru na musamman domin daƙile hare-haren mayaƙa masu iƙirarin jihadi. A baya yankin Tilaberi ya sha fama da farmakin mayaƙan Boko Haram da masu garkuwa da mutane da wasu ƙungiyoyin ta'addanci irin su IS da Al-Shabab da kuma wasu mayaƙan ISWAP. Tuni dai aka tura dakarun soji don kwantar da hankali a yankin. A cewar mahukuntan jamhuriyar Nijar, suna ƙoƙari don ganin sun dawo da doka da oda a yankin, inda ƙungiyoyin fararen hula suka bayyana cewa ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a yankin Tilaberi babbar barazana ce ga zaman lafiyar jamhuriyar Nijar. Masu fashin baƙi na ganin matuƙar rundunar sojin ƙasar ta bari aka ci gaba da kai farmaki zuwa yankin Tilaberi, babu shakka wasu daga cikin yankunan ƙasarta za su fuskanci hare-hare daga mayaƙa masu iƙirarin jihadi. Tuni dai wasu ƙungiyoyi daban suka yi Allah wadai da hare-haren, inda suka buƙaci gwamnatin Abdurrahman Chani da ta ɗau mummunan mataki kan ta'addancin da mayaƙa ke yi a yankin. Ƙarshen shirin namu kenan. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci domin samun nagartattun shirye-shirye.